Shugaban ƙasar Chadi Mohamed Idris Deby ya yi barazanar janye dakarunsa daga ƙungiyar sojojin haɗin kai masu yaƙi da Boko Haram. Netanyahu ya kori ministan tsaron Isra'ila. An samu wasu 'yan ƙungiya a yankin Sokoton Najeriya masu iƙirarin jihadi masu suna Lakurawa. To, kada ku manta, kada ku sha'afa domin samun cikakkun labaranmu da zarar mun ɗaura. In ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, to ku danna mana subscribers, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Shine zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku ga cikakkun labarai. Shugaban ƙasar Chadi Mohamed Idris Deby ya yi barazanar janye dakarunsa daga cikin dakarun sojojin haɗin kai da ke yaƙi da Boko Haram a sakamakon zargin da yake da gazawa da yaƙi da 'yan ƙungiyar Boko Haram da ake yi a tafkin Chadi. Shugaba Deby ya bayyana hakan ne a yayin da ya ziyarci tafkin inda aka hallaka masa sojoji aƙalla guda 40. Shugaban ya yi zargin rashin haɗin kai ga sojojin haɗin gwiwar shine ke kawo koma baya ga samun nasara ga sojojin nasu, inda yake ganin hakan na kawo koma baya. Ƙasashen da ke da alhaki akan wannan abu da ya afku har yanzu dai ba su bayyana komai ba. Ƙasashen sun haɗa da Najeriya, Nijar, da Kamaru, da Chadi da kuma Jamhuriyar Benin. Daga ƙasar Najeriya, sababbin wasu 'yan ƙungiya da suka bayyana Lakurawa na yawo da manya-manyan bindigu a yayin da suke wa'azi da nuna cewa sun zo bayyana jihadi ne. Suna yawo da manyan makamai yayin da abin ya fi ƙamari a yankunan Sokoto. Suna shiga ƙananan hukumomin Tangaza da Gudu da Ilele da Binji da kuma Salami. Tambaya a nan shine, su wane ne Lakurawa masu iƙirarin jihadi da ke barazana da tsaron jihar Sokoto? To, kada dai ku sha'afa, kada ku manta, domin samun cikakkun labaranmu, in ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Shine zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Ku danna mana like, za ku iya rubuta mana comment domin jin ra'ayoyinku. Mun gode.